Wata ɗalibar makarantar jami'a a ƙasar Najeriya a jihar Akwa Ibom ta fito a wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta tana ba da haƙuri sakamakon wani bidiyonta da ya bayyana na tsiraici a satin da ya gabata. Wannan bidiyo dai a yanda ɗalibar ta bayyana ya bayyana ne a bisa kuskure, kuma bidiyo ne da aka jima da ɗaukarsa, kawai dai tsautsayi ne yasa yanzu bidiyon ya fita a online. Bidiyon dai an ce ya jawo ɗalibar abubuwa da dama, matsaloli wanda suka jawo aka kore ta a gurare da dama da kamar makarantar da take yin karatu. Wannan ɗaliba dai a yanzu ta yi nadama a bidiyon da ta bayyana mai kusan tsawon minti ɗaya, wanda bidiyon ne da ta ɗauke shi a matsayin ba da haƙuri ga duk wanda bidiyon tsiraicin nata ya ɓata masa rai. Good day everybody. I'm making this video to apologize to my friends, my family, especially Akwa Ibom State University, my school. I'm very sorry for the trending video about me, the news that is everywhere on social media. I am very sorry. This video happened a long time ago, a very, very long time ago, and I could not believe that it will come out now to haunt me and the rest. I am so sorry. Please forgive me for everything. This video is far from me. This is far from me currently. I'm begging you all, please forgive me and save my life. Help me, because I'm passing through a lot because of all this, mentally and otherwise. Please, thank you very much. Please. Yanzu dai ana cikin wani zamani wanda irin wannan abin ya zama ruwan dare. Zaka ga akasari ana samun bidiyon tsiraici na ɗalibai mata ko kuma maza suna yawan fita a kafafen sada zumunta ta intanet, wanda hakan barazana ne ga tarbiyyar al'umma gaba daya. Wannan ɗaliba dai ta bayyana cewa bidiyon ta yi shi ne a baya sakamakon wani abubuwa da suka faru, yanzu kuma aka samu tsautsayi bidiyon ya fita ta kafar sada zumunta ta intanet.